القرآن رباني وعلى في الورى شاني. Yau wannan kuka ƙara wannan post ne ku fi da cewa yanzu tun tashi daga bagiran beginners sun goma intermediate yanzu kuma yadda za su shigo bayan ku su ne za a fara goyar da su beginners su ne za a fara goyar da su daga abu na farko wannan kuka style wanda kuka gani da shi ne aka yi amfani a ƙarni na 8 zuwa ƙarni na 11 wurin rubuta alƙur'ani duk wani script da aka rubuta na alƙur'ani a cikin lokacin sun yi amfani ne da kufik style kuma daga ƙarni na 13 sai aka ci gaba da amfani da wato nau'in style na rubutu wanda ake kira sulus wanda yanzu insha Allah shi ne za mu koma mu koya da wannan sulus ɗin ne da yake shi ne dai objective ta wanda ake yi wanda za mu ga dai ya shahara rubutun shi yana da sha'awa yana jawo hankalin mutane har da kasuwanci da mi rubuce-rubuce din shi ne za mu ga ƙur'aniya ma su za mu ga duk sulus ne aka yi amfani da su a yanzu mun rubutawa insha Allah yana da wuya amma idan mun dage mun mai da hankali cikin lokaci kankani za mu iya amma za mu yi amfani da shi wurin fara da wasu skills na mu tun daga yin jukuna a kulluna da wasu abubuwa frames haka da dai duk wasu abubuwa na za a yi amfani da su insha Allah idan mun ba da haɗin kai duk kowa zai iya cikin sauƙi abin mai sha'awa shiga zai iya tuntuɓa wannan ƙungiya ta adireshin ta na email Islamic Foundation ko kuma number waya ko kuma ta hannun wani memba ko shugabannin wannan ƙungiya insha Allah ko kuma adireshin mu da ke a Unguwar Yalima kusa da Kotu wato Aisha Academy za a iya tuntuɓa mu domin samun form domin mutum ya shiga cikin wannan program.